Allah dai ka ji tausayin mu. Rabbana lakumus sala, wannan kuma ubangiji na ajiye su wannan wuri ne saboda su zama masu sai da sallah. Faj'al afidatan min an-nasi tahwi ilayhi. Allah ta rukunka ka sa sukata iri iri daban-daban na daga cikin waɗansu mutane su rika karkata suna begin zuwa wuri. Kalmar tahwi imma ya zama hawa ya hawi, ka gane ko? In ji Shehu Sharawi wai luga guda biyu ne, na samu na uku a wurin Shehu Tattawi, amma Sharawi ya ce luga biyu ne. In aka ce abu hawa dima na sakata ya fayi, ka gane ko? Wanda shi ne ikhtiyarin malamin ga mai tafsirin kuri ya ce hawa dima na annuzulu min al-fawq ila al-ard. Sharawi ya ce kuma hawa ya hawi daga ahabba yuhibbu, saboda hawa na zuciya. Wa amma man hafa makama rabbihi wa nahana nafsa anil hawa, akan abin da yake so. Ai mun gane ko? Yace shine abin nufi da wannan aya. Allah ka sa zukatan waɗansu mutane su rika kaunan bege da so zuwa wannan wuri. Anan ya ce afidatan, al-afida shine zuciya, wannan ku san shi. Amma sai ya ce minan nasi, bai ce faj'al afidatan nasi ba. Ka gane ko? Bai ce faj'al afidatan nasi ba, bai ce ka sa zuciyar mutane ba. Da ya ce zuciyar mutane, to da haji bai saura hannun musulmi kawai ba. Da yahudu ma sun ce sai sun je haji, da nasara ma sai sun ce sun je haji, da mushrikai ma ba za su bari ba. Amma cewa minan nasi, daga cikin mutane nagartattu su ne musulmi al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan warzuquhum min as-samawat, Allah ina roƙonka ka azurta su kayan siro ababen amfani wanda yake za su bubbugo a duniya ko ina yazo, domin wannan gari in an shuka zai shukowa. La'allahum yashkurun, watakila kai musu wannan ni'ima za su zamo masu godiya. La'allah watakila, idan mutum ya faɗa, in Allah ya faɗi tabbas. Ai mun gane ko? Yana yiwuwa ya zama la'allahum yashkuruna, ai domin su gode maka. Makka, wannan addu'a na Annabi Ibrahim Allah madaukakin sarki ya karbi. Awalan jarabar naji Allah baladan haraka alhamina yujiba ilayhi safarata kulli shay'in rizqan min ladunna walakin aksara an-nasi la ya'lamun. Allah yana cewa mutane Makka ba su gani, mun bari ya zama gari amintacce lafiyayye, ana jawo arzikin abinci na duniya ko'ina ana kawowa wuri. Garin Makka ne za ka je, duk abincin da ba a samu cikin damana shi cikin kaka, in ka je Makka akwai shi, ka kuma samu na damana wannan lokaci. Kun san zamani fudu ne ko na abinci? Eh? Wani abu ne da kuke cewa nisan da ta arba ta fasul ko? Fasulul saifi, fasulul harir, fasulul shita, fasulul rabi. Eh? Mu Hausa daga kaka shi damana shi ne kuma. Turanci ba, kuna shi cikin turanci ba. Eyiye akwai tamu daban-daban, akwai winter time, akwai summer time, akwai mai kuma. Kun gane? To kowane zamani da irin abincin da yake shukowa ciki. Cikin winter akwai irin abincin da yake shukowa, in ba winter ba bai fitowa. Ka gane ko? Cikin sama akwai irin abin da yake fitowa, in ba shi ba bai fitowa. Haka cikin spring dollar kuma? Otu. Ko? To amma Makka in ka je, abincin winter da abincin damana da kowane dama akwai duka wuri. Albarkacin addu'a Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Daga baya duwatsun garin da ke Taif, Allah madaukakin sarki sai ya tafiyar da shi duka, ya bar garin Taif ya zama garin grass, garin shuki. Ana iya shuka abu ya nuna, suna zuwa wurin suna shuki suna dawowa. Sababin Taif ya zama gari biyu bayan Makka, saboda wurin na shuka yana shukowa, amma da abubuwan duka kuwa su ne kafin yadda kuke gani cikin garin Makka har wa yau. Ala ayyi hal, wannan shi ne addu'ar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Rabbana inni askartu min zurriyati iwani ghayra dhi zar'in inda baytika al-muharram, wa bayyiji mula ajiye zuri'ana a wani unguwa ko a wani bigire ko a wani wuri inda ghayra dhi zar'in, abinda ake shuka bai shukowa a wurin nan, inda baytika al-muharram kusa da gidan nan naka mai alfarma. Sababin ajiye su wurin, rabbana liyuqimus sala, Allah domin su tsaya sallah. A nan ga ya ambaci sallah kawai akan sauran ibadat, saboda sallah shine a azabul ibadati inda Allah. Idan ta yi kyau
sauran aiki kuma su yi kyau, in ba ta yi kyau ba sauran aiki ba su yi kyau ba. Kuma shi ne farkon abin da za a yi tambaya ranar tashi kiyama, in ji Annabi Muhammad. An wani ma yi wasu bihin abdu yau mai kiyamati assala. Shi sa kullum idan an ambaci sallah to kamar ya gama sauran dukkan nau'in aikin alheri. Domin sallah yana jan mutum ne zuwa ga aikin alheri. Inna salata tanha anil fahshahi wal munkar wala zikirullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sannan zukatan mutane ya karkata zuwa gare. Shi yasa ka gani duk musulmi a wani lokaci ma a dashe yake yi don yaje maka wani bukata ma ya kama, amma kudin hajjin dai ya daure yake ta baba, saboda Allah ya sa musu kaunan zuwa wurin da istijabatan lidu'ahi Ibrahima alayhi salatu wassalam. A lokacin da ya gina Ka'aba ya kare, Allah madaukakin sarki ya ce to kai yi kuwa ka kira mutane ka ce musu Allah ya gina gida, ku zo ku yaji. Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji, cikin dajin nan daga nisa ne murya na ina zai kai? Allah ya ce wana rubbikal azanu wa minni albalag, kai dai kai kira sallah amma ni zan gaya musu, ji Allah madaukakin sarki. Wa asrifin nas bil haji, Allah ya ce ya tuka rijalan wa ala kulli damirin yatina bi kulli fajrin alayhi. Gashi nan yau bayan kayan siro kayan amfani, abinda ake samu na mineral resources a duniya, Saudi Arabia sun fi kowa. Komi yanzu zinariyarsu ya fi na kowa. Gold da ake tonewa Saudi Arabia ya fi na kowa, quality ya fi na kowa yawa. Petrol yawa da ya yi kun ruga kun san wannan gaba da yake. Su gari su ko ina za a tone, in an je kasa to petrol za a tone, in dai an je kasa Saudi Arabia garin gaba daya, in dai an je kasa dai to petrol za a tone. Allah madaukakin sarki ya karbi wannan addu'a, sauran ayi tasarrufa su ciki ciki abin da zai amfani mu je gaba. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ربنا يا أبنجي ننام إنك تعلم شوى كي الله كاسم ما نخفي أبن دمك بويوا وما نعلن أبن دمك بيناوا وَمَا يَخْفَى عَلَى اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ بَابُ وَالْأَبِنْ دَكِ بُوِي وَاللَّهِ كُوْمِنْ كَنْ كَنْ تَنْ أَبِنْ شِيْنِ زُوَ مِلْدِينَ مَا نَمَيْسُكَ شِيْءٍ مِنْ زَائِدَانِ بِمَعْنَى لَا يَخْفَى عَلَى اللَّهِ شَيْءٍ وَلَهُ إِنْ وَالْأَبُ شَيْءٌ لَا يَخْفَى عَلَى اللَّهِ وَالْأَبُ كُوْمِنْ كَنْ كَنْ تَنْ شِيْءٍ بَيَا بُوِي وَاللَّهِ مَدُوكَ كَنْ سَرْكِي إِنَا مُنْفِدَ مِنْ شِيْءٍ مُكَانَ تَنْ شِيْءٍ To saboda shi suka ce min za'ida ne, koyar su malamai suka ce wannan min yana kan asalin shi, amma asalin shi ma ne, kuma yana zuwa bayan shay'in ne. Sai karatu ya zama wa ma yakhfa 'ala Allahi shay'an ma, wani abu ko min kankanta shi bai boye wa Allah ba da kusa. Kai mun gane ko yaya abin yake bai boye wa Allah, fil ardi wa la fis sama, abin nan yana cikin kasa ne ko kuma yana cikin sama. A cikin wannan aya malaman tarihi sun ce abinda Annabi Ibrahim yake nufi a wannan wuri, yana son ya gaya wa Allah damuwan shi akan matan shi Hajaru da Isma'il, kuma abinda cikin zuciyar shi kuma Allah ya sani. Sai sa sai bai fito kurkuru ya ce ba, ya ce rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'linu, Allah abinda muke bayyanawa wanda zan yamfani a jiki na fada an ji, abinda muka boye kuma na cikin zuciya Allah kai ka san shi. Kun lura da kyau kan wannan ne suka ce idan bukata ya damu mutum ta kai matuka, to ya ci gaba da yi wa Allah kirari kurum ba tare da ya ambata bukatan ba sai Allah ya biya mishi fiye da abin da ke cikin bukatan. Allahu akbar. Saboda shi ya tabbata cikin hadisin Annabi Muhammad, mai shagalatku zikiri an mas'alati ataituhu khayra ma uti sabihin. Manzo Allah ya karbi wannan ruwaya a hadisul kursi daga Allah madaukakin sarki, wanda ambatona ni Allah ya shagalantar da shi ya sa mai shi bai roke ni ba, ya saurayi ta yi mini ambato da kilani kuro, amma abinda ya dame shi bai fari ba, to na ba shi abinda ya fi abinda na ba wanda suka fari bukatarsu. Kun gane abinda nake nufi?
sisa umutum yana da wata bukata ka min ya ambaci bukata in ma ya ambata ya zama ne ya kaddamar da kilari da yawa ga Allah madaukakin sarki ladabin shi ka zama kana da alwala ladabin shi ka zama ka fuskanci alkibla ladabin shi ka zama kai istighfari da farko saboda mai zulubi Allah bai saurare shi sisa kai istighfari ka gyara niyya ka tuba an wanke zulubin an kawo ka cikin bayin Allah na biyu shi kai salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uku ka sananta addu'a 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 na zikiri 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 in ka kare kawai ka bar ma Allah ka ce da shi innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'li ai mun gane ko to fadi wa ma yarfa ala Allah min shay'in ba abinda ke goye mu Allah madaukakin sarki min shay'in wani abu ko min gangarta shi nan ga malamai sun ce ba cikon maganar annabi Ibrahim bane maganar Allah madaukakin sarki ne tasdikan lima kalahu Ibrahim alayhi salatu wa salam cewa annabi Ibrahim shi abinda ya ce ne Allah ka san abinda ke cikin zuciyarmu da kuma abinda muke bayyanawa sai Allah ya ce ma ya fa ala Allah min shay'in fil ardi wala fi sama ba abinda ke goye mu Allah komai gangarta abin in ma abin na duniya ko yana sama irin wayannan ayoyi sukan zo alqur'ani da yawa wani lokaci suratul ali imran da muka je